imani ga Allah mutum shi imani da Allah mu yi imani da abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine imani kun gane imani yace mu abinda aka cewa imani mu imani da Allah da abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine imani ga wannan shi imani abinda ka shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abda ga annabawa ka gane duk da so da shi wajen Allah ya fada ya hore mana mun imani da abin da a cikin Qur'ani mun imani da mala'iku na Allah shi na nan cikin Qur'ani yace mun imani da mala'iku da manzo ne da ranar na ba a tashin kiyama mun imani da shi wanda ya yi biyan da tashin kiyama imani ne bai ba wani mutum mai babaro ke wata rana nace masa kai kana ta mara tashi kiyama zai ko ba shi yace har ban ga wanda ya mutu ya tashi kenan bai imani da tashi kiyama an gane ko to shi kuma shi imani da tashi kiyama sai ya insha Allah haka nan ba da dace yace maka Allah shi ba mu imani da Allah Allah shi kashe mana bisa imani ga Allah ka ba mu biyan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai malam yace ta yi addu'a kowa da anniya ta alheri ina ayi salati shada ga annabi kowa shi anniya ta alheri Allah shi biya Allah shi ba mu baraka wannan taro Allah shi ba mu baraka Qur'ani النجاة من النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah an yi bayani ga shehu kun yi dai bayani na komai dukkanin manyan musulunci to musulunci in na gaskiya ne naka to maganganun su ne ya kamata a yi aiki da su domin su warasatul anbiya ne su ne suka gaji annabawa ba da wani kuɗi ba ko da wani abu abinda annabawa aka kawo musu shine suke aiki da shi kana gani ga sunan dai komai da komai abu na mamaki ga nan ya kamata kowane irin bayani idan mutum ya ji akan musuluncin ka da imanin ka da Allah da manzo Allah to ya kamata a dinga ɗaukar ayyuka ana yin su na alkhairi yadda ya kamata sharrori a hita batun su ba za su yi umhani ba ko an ɗauke su an tai da su wallahi ba su umhani alkhairi shine wa ma tuqaddimu li anfusakum min khairin tajiduhu indallah Allah yayi magana komai an wadi amma in mutum ya ce kai ne ga taho kai jiya shi jiya ba kai ne manzo Allah yana cewa dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake sahabbai suka ce ya rasulullahi ya mutum zai ke shiga aljanna ya ce wanda ni zo da abu yake ɗauka yake aiki da wannan abin to in ya kai ne shi ya kai ne saboda haka a dinga kula salloli da lokaci yayi baka da wani abin da za ka yi ka ajiye ka tai sallah kawai shine abu ga nan kana gani komai Allah madaukaki ya faɗa masa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum idan an kira sallah sai ya tafiya ta gida ne yake sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana nan wannan mutumin sai lokaci ya zo ya zan babu yana da ɗan saurayi ɗan babba ne dan ya zo ya gaida shi da safe ko da ya zo uba ya mutu amma ya zama alade gudan kasu sai ya yi gudu gidan manzala sallallahu alaihi wasallam ce babana ya zama babu amma ga irin halin da ya koma manzala ce a'udhu billahi wa da kai ne
sun ka tawo manzo Allah ya ce masahabai a tashi a tayi hantsi yayi haka sun zo manzo Allah ya ce salamu alaikum bakin garkar gidan sai mutumin yin sallama manzo Allah sai koma mutum yanzu manzo Allah ya sa sahabbai suka hiddo aka yi wanka aka yi komai aka dauka aka tafi to da sun ga manzo Allah ya kwantar da hankali ne saboda ya koma mutum an same shi mutum an zo an binne an dawo manzo Allah sai ta da hankali sai sahabbai suka tambayi wani sahabi ce ya Rasulullahi da muka zo muka same shi ga irin kamar da aka ce ya koma amma yanzu mun same shi ya zama mutum kuma kai sa an yi wanka an yi sallah an yi komai to ya aka kuma mun ga ka ta da hankali yace ga yake cikin kabari ya koma yadda yake ya koma alada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a kira matar shi ta zo ya tambaye ta shi wannan mutum yayi aikin sa tace a aikin sa komi duk yana karatun Qur'ani yana komai da komi gashi sai dai abu daya idan an kira sallah gidansa yake sallah baya tafi masallaci manzo Allah shi haka ne yace ai na gaya muku cewar idan kun ka bar masallatai kun ka koma gidan dijin kuna sallah kun bar sunnata idan kuma kun ka bar sunnata sai ku kafirta kaga makoma ta irin mutane wanda suke yanzu masu kasala saboda haka a zan kula da kowane irin aiki irin yadda ya kamata a dinga lura ana faɗa mana abu wanda za mu yi amfani kuma wanda za mu samu rayuwarmu ta inganta amma har in mutum ya bi hanya mugu hanya shi ya sani saboda haka alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam alhamdulillah alhamdulillah jama'a Allah ya saka muku da alkhairi saboda kiran mu faɗi na muka yi ga bakin mu Allah na tabaraka wa ta'ala kire mutane shi ya aiko abin da yasa a tarunan wurin da albarka annabi sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa idza hataba al-abdu al-qur'an yusalluna alaihi 60,000 malaka duk bawan da bawa ko mace ko namiji ko yaro ko tsoho Allah ya faɗi ko karanta alqur'ani tun da bakar zakwa nasi annabi sallallahu alaihi wasallama yace masu yi mai salati mala'ika 60,000 ka kusan wa samu wannan ni'ima gari mu ba ai kadan ne ta ba shine Allah tabaraka wa ta'ala yace khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar duk al'ummar da take cikin al'ummomi wanda suka wuce ba ka bawa ga al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girma shehu Ibrahim yace wa izul abdu izu maliki inda kaga mutum mai daraja na to ko karen gida ne mai daraja na to shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam saboda makami ne wajen Allah tabaraka wa ta'ala ya dauki auka al'umma azama sama alhamdulillah ku da nan ya isa ba sai ko iso ba dama da shehi gare ku na